Me za ka mun abin aikin da kai jiya za ka? Aushe za ka bai nan ki zo na kusa da ni? Me zan miki? Ba abin da zan miki. Kitso za ka mun. Kitso kuma? Jiya ba kai wa kitso. Ba wanda ne kitso, gaskiya ba wanda ne kitso. Jiya ba kai wa amaryar ka kitso ba kake so ka ce mu? Ni kuma ne mata kitso? Haka ta gaya miki. To wa zai mata kitso daga ita sai ni a cikin gidan nan sai kai? Wannan da cikin gidan ne. Ina za ka je? Ba inda za ka je a gidan nan yau sai ka mutu. Yadda ta yi. Ba inda za ka je a cikin gidan nan yadda ka mata nema haka za ka mun dan tafi ni haske da za ka yi. Ba gyara ba. Zai gyara ni wucewa. Ba ki matsa bane? Ai na isa wallahi hanna yawa yadda ka mata a cikin gidan nan ni ma sai ka mun. Ya ka tafiya mai na mata kitso ne? Kin ga kin tambayar kin zo kin tambayar kina ta wani masifa a nan wajen? Ba abin da zan miki. Sai ka yi. Yalla gyara wuce. Gyara. Lalle yau na san kodaddiya ta zo gidan nan. Kafu akan wannan yarinyar har zaka ce zaka mare ni? To zaka je ka dawo ita ma kuma wallahi yanzu za mu kulla da ni da ita a gidan nan.